ba dan hali sani jerin masu sanka. Ya ilahal alamina kai na sa farkon yabona, rabbuna karan basira nai tarero bai tukana, kuma aiki shugabana shi na bafansa ta raina, amshi roƙona buwayi ƙara samin son nabina. Dan Amina shugabana kai nake so mai madina, mai gida ba dan hali sani jerin masu sanka. Ya magagi na yi roƙo, ƙara ninnunko salati, ƙara tsira har da aminci, gun fiyayye mai wafati, sanya alai har sahabu, jumlatu a cikin salatin, har sharifai auliya'u sun yi fama kan nabina. Dan Amina shugabana kai nake so mai madina, mai gida ba dan hali sani jerin masu sanka. Gaisuwa ta zanamika, mubarak malamina, shehu Yusuf jinjinata, a halin su bakin yi rana, duk masoyi za ya so ku, tunda kun so dan Amina, dukkanin mai kin kunima, ni da shi to babu kauna. Gaisuwar nan zana yanke, zan shigo kogin yabona, ya ma'aiki in na faɗo, so nake aidan
ga shauki har a fuska, zo ka karɓa man karera wa gwani na mai madina. Ya mafificin mutane ko in ce ma duka kaunu, Ya makullin buɗe ƙofar rabbuna taka a sannu. shugaba ƙarshen mukami jika tattaka a sannu. Zuciya na yin zumuɗi, yaushe ne ma zo madina. Dan Amina shugabana, kai nake so mai madina, mai gida ba dan hali, sani jerin masu santalelen jarumina, wa yake jama ya kwana, bai isa ranar kiyama, ran da kowa na a rana. Shugaba ba dan hali ba, yarda ranar kar mu kuna, kifin bege ke ta amshi dan zara unana. Dan Amina shugabana, kai nake so mai madina, mai gida ba dan hali, sani jerin masu Gaskiya ne wanga zance, mai isa ranar guda ne, shi kaɗai ne kan buraka, duk wanin sana a ƙarni. Ke bi Allah ne ya ƙaro, so da ƙaunar annabin ne, dukkanin lamuran mu Allah, samu dace kalikiya. Dan Amina shugabana, kai nake so mai madina, mai gida ba dan hali, sani jerin masu Ni fa girman shugaban nan ya sakani na liman kas, ya yi jifa da hannunsa, rabbi ya ce shi ya yi mas. Daga Allah sun yi gani har su kai tayya, hakan ne ikiwani wanga girma ya wuce furcin mutane. Shi yasa wallahi Allah ni ba zan ma kishiya ba, rabbuna kare mu sharrin zuciya ba dan hali ba. Tabbatar mu kan biyayyar annabin da ba kai ya shi ba, dan isar ummi gare shi, dan mahaifi gun nabiya. Dan Amina shugabana, kai nake so mai madina, mai gida ba dan hali, sani jerin masu Nan nake son dakatawa, shugaba ga magiyata, don mutuncin na zara, kula da mahaifiyata, har da